kai ni fa kaina ya kulle a yan takarkarin mu na Jos North da Basa na rasa wa za a zaba ba mu kujeran kai ai na rantsi ma da Allah kaina yayi murfi ni kaina damuwan da tunanin da nake ta yi kenan na rasa wa zan zaba kaina ya kulle to gaba da yan siyasan ne sai ka gama kokari ka tura su a moto sai su bulbule ka da hayaki haka suke yi wallahi haka suke yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ku yi hakuri fa. Barka. Na ji ana hiran yan siyasa wa za a zaba ko? Da bi sabati? Da bismillah mana bismillah. Bismillah wa alaikum salam. Barka dai. Sai na ji kamar kuna cewa kun rasa wanda za ku zaba. Wallahi mun rasa wanda za mu zaba. To saboda in kun tura musu motar su bude ku da hayaki. To dan haka ra'ayina dan siyasa digar yanci. Kar ku ce na wannan ra'ayina ni gwani ne zaɓi na ni. da ka iya lissafo mana abubuwa kaman guda 5 wanda gwani dan London ya taba yi ma al'umma in dai ka lissafo min abu guda 5 ya gamsar da ni to ni kuma insha Allah za mu zabe shi. Street light da aka dinga sawa yasa gyaran titi dai aka dinga yi sai ku dauka gwamna ne ba gwamna bane gwani ne. Biyu ya biya ma yara kudin University of Jos mutum 133 sannan masallaci tun da Abacha ya gina tun 99 a nan Jos ba wanda ya sa washa balle cokali to ga shi yanzu yana gyarawa hudu ko sannan ga taimakon marayu ko yanzu kai ibtila'i ya hada ma in kasa biya sai ya biya ma billin asibiti Allah a haba gaskiya ya cancanta a zabe a yau to shi ba dan soki burutsu bane shi ya cancanta mutumin da tun Allah bai bashi mukami ba yake kyauta yake hidima wa al'umma balle ya hawa ya kafuwa faduwa ce ta zo daidai da zama gaskiya ya cancanta to tun da yanzu na gaya muku wanda ya dace ya cancanta da zan je can ne amma tun da yau an samu ƙarin mutum biyun Allah da zan koma gida buri na cika ni assalamu alaikum